tijo ne ka samu ne haka kake kaiwa hannu baka hannu kwaliya alhamdulillah an zo gurin wannan ita ce doyar hajiya anta Aisha mai doya da ke farm center kasuwar waya tana nan a kusa da Rahama Plaza doyar Aisha akwai soyayya akwai da bakiya kuma akwai miya da tsantsiya alama kullun kuma ai gaba dai na gaya ma ita ta gyara min jikina rantsali doyar Aisha ne ce tamkar da duhu dalibai suna amfani da ita ma'aikata laburori malamai da mukan madaddijai kar ka sake a basawa ka ce Aisha mai doya da ke farm center kafin ka kai kasuwar waya inda kake yawwa kaɗan mai da yawon ka yaro ke fulashe ba in nama akwai kifi akwai nama Likey.